murabus Buhari ya kammala fatattakar Hadiza Bala Usman 'yar jihar Katsina daga kujerar shugabar hukumar NPA gaba daya, wato National Port Authority. Hadiza Bala Usman 'yar asalin karamar hukumar Musawa ce a cikin garin Katsina State da ke arewacin Najeriya, arewa maso yammacin Najeriya. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar da korar Hadiza Bala Usman daga hukumar tashoshin jiragen ruwa, wato NPA, Nigerian Port Authority, kamar yadda jaridar Punch ta fitar a wannan rahoton. Idan dai za mu iya tunawa, a watannin da suka gabata ne aka kai ƙara har kotu a Lagos akan binciken Hadiza da ake yi akan wasu kuɗaɗe da suka yi ɓatan dabo da kuma zargi na rashin ƙwarewa akan aiki. Buhari yanzu ya kasa ƙiyarta. To, Allah ya samu dace. Muna so ka danna subscribe a wannan channel ɗin tamu.